da kowa a gasa ta soyayya ke na tsayar a raina ba canji idan da ke ba zan kula kowa ba. Dan mazari isha kana baka da kan yarda bana maka jayayya kai na tsayar a raina ba canji idan da kai ba zan kula kowa ba. Isha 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 Kin buga tambarin ki a kirji na hata yadda ba za na manta da ke ba. Ke na fi so na kira ki da hobbi na in babu ki wata ba zan kira ba. Daure ki kai ni gidan ku a sarana aure biyi shi na so mu ci riba. Safa da rana mu zauna a tare ganin ki san ba zan gajiya ba. Isha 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 ina da kai kana da ni alƙawari sai mu da muke shi tare mai kwalliya domin ka daure ka ƙara so ka fi san turare ni dai aka fi cikin yan samari ka fi sabona abin kyan hafare na baka kai na rike mun amana da kai mu zauna ba zan bar ka ba. Isha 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 Tausayin ki da adalcin ki su ne suka ja ra'ayina. zuciya